da ɗan hikima, ka ƙara ɗagan daraja a gun yabo ka ƙara min himma. Idan har zan furta zancen da zan ya zama yana nasaba da ƙaunar manzan mu a sani kan faɗar manzan Allah a fili. Sai tamkar ka a zuciya da baki na kai ne habibi. Allah dan Allah a ƙaran san ɗaha, a ƙara min jazaba da na tuno ma'aiki in taraha, a ƙara min shauki da na ji ambatansa nake murna. Allah ƙara min ƙara min ƙaunar habibi. Allah ka yi min ka ƙara min ka yi min ya Allah, a fannin soyayyar annabi rabi ɗaukan duk illa, a yayan duk gajiya a kautar zuciya ta jin illa. Na rayu da ƙaunar sa in zan mutu akan ƙaunar habibi. Annabi ne ke sanye raina, yake saitan hanya, annabi ne ke haskan fitila. Koda na ga duhu ƙaunarsa ce take nunan hanya, jagora ɗaya ne annabi shi nake duba in zan yi komai.